Ai guys, yau garin nan fa zafi ake da ran sai Allah. So maganta da dukiya shigar da tamkar haraji. Abokina da za mu sami yaron aiki ne. Na ga unguwar shiru wallahi. Kwantar da hankalinka ai ba matsala. Yauwa ga wani can na hango ta zo da Allah abokina. Da Allah dan zo. Ya Allah. Nan gidan za ka shiga ka kira mana kandala. Ita ko? Ka ce ta nemo da lado ne suka zo. Dan yi sauri. Ba gida ne. Wallahi kai ka ga wani gannan naka fi yayi to dan gida na. Ka ta shi kan yare na ran da Allah. Yau din nan fa yawo ya. Ya wajen su lafiya ka san zo kuka zo jikin ba akari an wale yawa abokina ya ake kandalan nan tana zuwa ga wannan kai ai ka ga mu ai gurin ka ba ma yana wani abu na din su ba inda an ya kai wannan bai kai malam kayan gama ke aka ce muna kake da su kanka wani jiri kanka na riga na zo guri ka ce shi da kanka malam kamar ya kenan da yayi ai na gama Za ka ja da ni ne? Na gada ko fara son ai.